a duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga suna fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kudi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara. Daga ka sa ido. Okay. Ah! Send me the location. Ka shiga WhatsApp zan turo ma location yanzu nan. An harbe ni ta hannu. I'm bleeding. Be so fast, my guy. Shine da kanshi in ka ganshi karka bi shi, zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaki ya zo duba ka gani, a duniya mayaki ya zo zai ba su gudu. A duniya waye wannan mayaki ne, waye shi mayaki ne, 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 waye wannan mayaki ne, waye shi mayaki ne. Waye wannan Ko zan iya taimakon ka? Taimako? Ai abu biyu ne yake sa a yi taimako. Wanda yake son a taimake shi ya kamata ya fara nuna yana son a taimake shi. Kuma wanda ka samu magashiya shine yake buƙatar taimako. Idan baka yarda da ni ba, ko kana tsoron wani abu ne ka, me zai hana ka ja mashin wani unguwa? Lissafin ka bai daidai ba, domin ka manta lamba biyu. Shi tsoro ai abincin kura ne. Ko ka ga nayi kama da hakan? Yanzu ka ga lissafin na ya cika ku.
Kai. Kun zaci cewa ko kaɗai ne kuka iya wasa. Ruwa kuka iya ba ku iya taɓo ba. Yau ne zan nuna muku asalin yacce ni nawa kalar wasan yake. Da zan zo da kaina na gaya ma ai kuma tafi ba wata magana ka dan saurara kuma je kawai ba ma abin da zai faru Allah ya so. Me kake cewa? A ban ce komai ba. Dazu na gaya ma na ce ka daga cikin sabgan nan amma na ga alaman ne ma kake ka shige ta. Hello boss, muna gurin yanzu. Harbi ake yanzu nan ka bari ka ga ka sa ido. Okay. Send me the location. Ka shiga WhatsApp zan turo ma location yanzu nan. An harbe ni ta hannu. I'm bleeding. Be so fast, my guy.
sarki ku so ne ku duka za ku samu sauki ku gani sarakina zan kira ni sarki ku so ne ku duka za ku samu sauki ku gani. Mayaki ne gashi nan shine da kanshi, in ka ganshi karka bi shi, zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaki ya zo duba ka gani, a duniya mayaki ya zo zai ba su gudu. A duniya waye wannan mayaki ne, waye shi mayaki ne, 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 waye wannan. Ko zan iya taimakon ka? Taimako? Ai abu biyu ne yake sa a yi taimako. Wanda yake son a taimake shi ya kamata ya fara nuna yana son a taimake shi. Kuma wanda ka samu magashiya shine yake buƙatar taimako. Idan baka yarda da ni ba, ko kana tsoron wani abu gare ka, me zai hana ka ja mashin wani unguwa? Lissafin ka bai daidai ba, domin ka manta lamba biyu. Shi tsoro ai abincin kura ne. Ko ka ga nayi kama da hakan? Yanzu ka ga lissafin na ya cika ku. Wai, kun zaci cewa ko kaɗai ne kuka iya wasa. Ruwa kuka iya ba ku iya taɓo ba. Yau ne zan nuna muku asalin yacce ni nawa kalar wasan yake. Lokacin da na fito ne rantsuwa da Qur'ani nake cewa Kwankwaso ya fi wa'annan 'yan takarkarin cancanta, na sha kalubale sosai, bidiyon ya zagaye duniya. To amma yanzu ga shi analysis da muka ya fara tabbatuwa. Babu shakka Najeriya ƙasa ce da ake zagin Allah subhanahu wa ta'ala, ake cin mutuncin manzan Allah, malaman addini ko na wato western education ba su da daraja ko kima. Babu wani mai mutunci yanzu a arewa da ya fi karfin a zage shi. Ga zaluncin hukuma, wanda ba shi da ƙarfi za a mai hukunci a zalunce shi, amma wanda yake da ƙarfi sai dai mutuntawa kuma ba za a ɗauki mataki akan shi ba. Zalunci shine raƙam wahad da Allah ya fara magana akan Fir'auna ya halakar da shi. Babu shakka sai hankalin ya dawo jikinmu, Allah ya ce zai jarabce mu da yunwa da tsoro. Shi sa a wani bidiyo da muka ce wallahi in dai aka ci gaba da tafiya a haka, wallahi sai mun dawo muna cin ganyen bishiya muna shan fitsarinmu. Domin wannan abin da muke gani laifi sai mu dinga ɗaukar sa karamin abu. Mata masu rawa, iskanci, TikTok, yaɗa baɗala, duk irin waɗannan laifukan da muke ganin su is normal thing, to su kuma Allah yake ganin su mafi girma kuma ya jarabce mu. Wallahi wannan ba mu ga komai ba, it's nothing. Wallahi ba mu ga komai ba a Najeriya. Ni ban ma ita tun yanzu za ku fara ƙorafi ba. Muka fito muka ci ga mutane masu daraja ku zaɓe su, domin dole ƙasa tana buƙatar mutum mai ilimi, mai jajircewa, mai bibiya. Ba wai kawai ka ce wa mabawa Allah zaɓi ba, kai baka tashi kai wani ƙoƙari ba. Ba aka Hausa suke ce tashi in taimake ka ku? To amma yanzu 'yan uwa, in mun zo mun yi analysis sai a samu wawaye su zo suna ganin cewa kamar kawai mu don muna son Kwankwaso ne. Wallahi Kwankwaso inda ba shi da nagarta ba za mu ci a je a zaɓe shi ba, amma aka dinga ba ku taliya da 'yan kuɗaɗen da ba su kashe muku kishirwa balantana yunwa, kuma yanzu ku ka fara ƙorafi. Da haka na yi bidiyo da larabci ko in ce gargaliya broken, to na san dai ba lalle ne al'umma su fahimta ba, shi sa na zaɓi da in takaita bidiyon da Hausa. Mu sani lokacin da Goodluck yana nan muka ce
Allah kar ka maimaita mana irin mulkin Goodluck. Buhari da Buhari ya zo nan ma muka ce ka Allah ka maimaita mana irin mulkin Buhari, wai gwara ma mulkin Goodluck, ka ji rashin godiyar Allah. To yanzu ga Buhari ya tafi sai Tinubu ya zo ya hau, yanzu ana cewa tun yanzu 2 months only an fara cewa gwara mulkin Buhari, fetur bai taɓa kaiwa haka ba. Da har ana cewa kada Allah ka maimaita mana irin mulkin Buhari, na ce wallahi sai an ce gwara mulkin Buhari. To gashi ya zo, kun yi da abin da muka analysis, ilimi ba ƙarya bane ba, wallahi na san za a zo. Da haka waɗanda suka karatu a ƙasar waje diktora masu gogewa aiki irin su Kwankwaso, su suka sani da za su yi tasrifin wannan al'amuran sai tashi rayuwa ta yi daɗi. Ba kuɗin bane babu, komai muna da shi a Najeriya. To da haka dole ne mu koma ga Allah yanzu, shine mafitar mu. Mun ga ba ta yi ba mu ɗauki iyamu daga ƙasar. Wallahi da an cire mu ma sha'awar dawowa Najeriya. Wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So da yawa mun sha ji wasu 'yan Nijar suna cewa 'yan Najeriya sun raina su, suna zagin ƙasar su. Tabbas akwai masu irin wannan ɗabi'a, amma al'umma tsakani da Allah a jiya na yi posting da yaren Libya ko in ce Gargaliya ko kuma Lahaja Libya, nake faɗan tsadar rayuwa da ake a Najeriya, da abin da na faɗa mazbut ba ƙarya ba ne. Fetur a nan kusan ruwa ya fi shi tsada. To wai aka na ba da wannan labarin wasu kenan 'yan Nijar, wasu daga cikin su marasa tunani, ƙauyawa, jahilan ciki sun fito suna zagi na, wannan kana tona a ƙasar ku asiri, Laraba sai su muku dariya. Me ya shafe ka? Aga muku labarin Najeriya labari na kushashi, ita ce ummul ifriqiyya, giant of Africa. Duk duniya ana jin labarin Najeriya, kuma an san halin da muke ciki na tsadar rayuwa da aka shiga da waye. Ya kamata al'umma ku sani, tun da nake social media, inda ka daɗe kana bibiya ta, ban taɓa shiga abin da ya shafi Nijar ba, ko siyasar ku ko wani abu. Bal in cin mutuncin ko su 'yan uwanmu suka fito suka yi, ina iya fitowa in bada haƙuri in jajinta, domin da Nijar da Najeriya duk ɗaya ɗauka. Na zauna a da Magaran, na zauna a Maradi, na zauna a Agadez. To ya kamata al'umma ku sani cewa in ina gaya ma abubuwan da ke cikin waɗannan jihohin, na zauna da mutanen da an karrama ni, an mutunta ni, mota aka bada a gidan da na je, a ɗauke ni a zagaya da ni duk inda ake wani wajen buɗe ido, ba inda ban je ba na gani. To me zan ce da mutanen Nijar? Na zage su, na zagi iyayena. To amma wasu su jahilan kullum so suke su fusata ka zo kai mummunan magana a ce ka zagi Nijar. Ba na tsoron kowa, duk wanda ya sani in na jijjigo wani tashi hankalin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na tsoron tashi hankali. Tun da nake da'awa na san ba na tsoron mutuwa ko ɗauri ko cutarwa wani. To amma al'umma ya kamata ku auna me damuwar ku. Inda Arabiya fusaha ne wallahi ba ku ji ba, amma saboda na zo na yi Lahaja Libya har kuke wuce tunanin wai kun ji kun zo kuna wani magana wai kaza kaza. To an faɗa me dame ku da ishu ɗin ƙasar mu. Shi sa na ci jama'a Najeriya bas. Ya kamata al'umma dan Allah mu samu wayewa. Wanda suka fita daga Nijar suka je Najeriya ko wasu ƙasashe, za ku ga wayewarsu ta fita irin wanda kawai daga ƙauyen kuka tawo Libya kuka tafi Algeria ko Saudiya. In ba haka ba, akwai 'yan Nijar inda ban musu ba, ko abin da yake faɗa bai musu ba, in sun zo wucewa suke kawai. Ba sai ka tsaya ka damu da kanka ba, tunda ba da kai nake ba, ban taɓa ƙasar ka ba, ban yi magana akan abin da ya shafe ka ba. Haba dan Allah. Shi sa annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ku kuke raina kanku, ku ce 'yan Najeriya su raina ku. Wasunku jahilci ne ke damun su, ko kuna so ko ba kwa so, kuma duk mai gaskiya zai tabbatar da haka. Yau in na fito ne magana akan Nijar, kana da yanci duk abin da gida ma ka ga mu, amma ban shiga sabga ka ba, ban magana ƙasar ka ba. Akan me zaka? Wasu kuma muwa muna nan Libya kaza, so suke wai in ɗauko su in kafe su ma a san su, saboda an ce ni aka kowa sani a Libya a masu yin TikTok, ni ne nan ba ɗaya. Shikenan fa shine dalilin. To irin wannan karnukan inda ba dan ma kun yi stitching akan bidiyo na ba zan gan ku ba. Ina ruwana da ku. Allah ina. Haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau, wanda rigimar ta sako da jaruman Kano wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da Sirrin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano, yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano, hada babbar jam'iyya mai adawa wato PDP, su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su yancin su, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano, yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa.
abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce, ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne. Saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce kuma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da Sirrin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su yancin su ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne. Saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce kuma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da Sirrin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP
su ma sun fito suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce, ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi, ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne. Saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina, ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano hada babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka ƙona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce, ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi, ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne.
saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina, ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano, yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancin su, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano, yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa ƴar ƙaramar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano, yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno, domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba, ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi, ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta, yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne, saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina, ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba, ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano, yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancin su, ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano, yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano, duk da haka bai yi magana ba, amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango, dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa, abin da ake mishi bai kamata ba, saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango. Tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka
jiyo cewa yar karamar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta bara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kano wato irin su Daushe Musa mai sana'a da irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano hada babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa yar karamar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta, su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kano wato irin su Daushe Musa mai sana'a da irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano hada babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancinsu ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba. Yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu
mai albarka idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode kuma na duk comment domin cin gyara ko korafi sai an jima. Assalamu alaikum barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode. Turka shi rigima ta barke tsakanin Naziru sarkin waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa yar karamar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru sarkin waka. Wato rigimar ta bara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancin su ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba. Don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta ubangiji ce ba taku ba to dai an kai Dauda Kahutu Rara bango tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi to dai hakan dai bai dace ba duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka idan wani ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode kuma na duk comment domin cin gyara ko korafi sai an jima. Assalamu alaikum barkamu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka idan wani ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru sarkin waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yanda muka jiyo cewa yar karamar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru sarkin waka. Wato rigimar ta bara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yanda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yanda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta. Su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yanda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba. Saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu. Amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau. Wanda rigimar ta sako da jaruman Kannywood wato irin su Daushe, Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano har da babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancin su ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba. Don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma
yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu rara bango tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi rigima ta ɓarke tsakanin Naziru Sarkin Waka da Rara a jihar Kano. A wata majiya ta mu yadda muka jiyo cewa yar karamar magana ce ta haddasa masifar tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waka. Wato rigimar ta ɓara ne tsakanin Aisha Humaira da mutanen jihar Kano yadda suke faɗin cewa sai sun kore ta daga jihar Kano ta koma jihar ta wato jihar Borno. Domin yadda suke faɗin cewa siyasar Kano ta ɗan Kano ce ba ta wani bare ba da za ta fito tana nuna musu ra'ayinta su ba za su bi ra'ayinta ba ga ra'ayinsu sai dai ta bi nasu ba su bi nata ba. Daga nan kuma Aisha Humaira abin ya ɓata mata rayi ta fito social media take faɗan albarkacin bakinta yadda take faɗin cewa idan kuka hakan ba daidai ba ne saboda na faɗo na ce ku zaɓi ra'ayina ku bai kamata a ce ku ma kun ce a zaɓi ra'ayinku ba saboda hakan yi ma zai ƙara hassada masifa ne a tsakaninmu amma duk da haka rigimar bata mutu ba ta ƙara ƙarfi ne a jiya kawo yau wanda rigimar ta sako da jaruman Kano wato irin su Daushe Musa Mai Sana'a da su irin Tijjani Assassin da dai sauransu. Daga nan kuma rigimar ta ƙara ƙarfi a jihar Kano yanda magoya bayan APC da NNPP a jihar Kano hada babbar jam'iyya mai adawa wato PDP su ma sun fito domin suna bayyana cewa su za su zaɓi yancin su ba wata bare ce za ta zo ta fito da cewar a zaɓi nata ba don biyan buƙatar kanta ba nasu ba. Daga nan kuma sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da 'yan Kannywood da jama'ar jihar Kano yanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an ruguje mar gidansa saboda an ce ya biyo ta hanyar ruwa. A wannan kuma kwanakin da suka ɗan wuce aka kona masa gidansa a jihar Kano duk da haka bai yi magana ba amma yanda yake faɗin cewa yau dai 'yan Kano sun kai shi bango dole ya fito social media ya faɗi abin da yake cikin zuciyarsa abin da ake mishi bai kamata ba saboda dan yana bare bai kamata a zo ana mishi irin wannan abubuwan ba yanda yake faɗin cewa ɗaukaka dai ta Ubangiji ce ba taku ba. To dai an kai Dauda Kahutu Rara bango tunda har aka sashi yau ya fito social media yake faɗan maganganu marasa daɗi. To dai hakan dai bai dace ba. Duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka ku daure ku danna mana subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi sai an jima.